Yawa, salamu alaikum. Ashe kai sai gurin kenan. Wallahi na iso. Wai tsaba iskanci mutane shi a kwancan bulo na gida guda. Ina tare samu kwaya 5,000 kaga da mun samu. Ai in karfe 500 za su kai dare su zo ba. Zan jira su. Kai banda abinka aikin nan da a ce kana so. Da tambaya ta zaka zo ka yi ni dinnan ni fa na faɗa maka kwanaki nake faɗa wa Alhaji Jamilu. James ba? Nake ce mishi da Allah ya taya za a yi ya dan haɗa da na gero ko kuma da Sani Baraza ko kuma da Dangote ko da mai Talamis. Sai ce min akan dalilin me yace to ai ni baka san ni bai wani ni da nake da ita ba. Tun da dai hanyar Kano da Kanan zuwa Lagos a lalace take. Kowa kuma ya sani. To ni da za su iya bani kwangila hannu da hannu a ban kuɗin. Da zan iya bi karfe 1 na dare sai in je tsakankanin hanyar Kaduna da Abuja ka san me kyau ce sai in je ni na dan faki idan sojojin nan suna cikin patrol sai in je a hankali sai in fara nan na dota tun daga Abuja har Kaduna idan na gama nan na ita tas sai in zo hanyar Lagos sai in shimfiɗa musu to kaga an suka je ni hankali kwance idan kuma daren in kuma a gin an dare kare sai in ƙara zuwa sai in ƙara nan na do ita waccan matacciyar sai na zo sai na shimfiɗa ta a hanyar Abuja to kaga daga gwamnati ta tashi ta ga hanyar ta lalace ai ƙara gyara za ta to su ni ban san ta yadda ya kamata ce na gere ganin sani ba. To da me zaka nado? Ai ni na gaji sata. Ni sata ai ga da lalala da akwai fota barewa. Bacci take amma bata sani ba zuwa ne na farda cikin na dauke dan cikin ma bata sani ba. Haka masu gidan suka ce kai wannan da kalakanci kai ni fa lokacin da fa ina kolo na taba yin faso sai da gafiya da ƴaƴanta suka tare a cikin fasan ni ban ma sani ba sai ranar da zamu bar gari tukunna na je ina cikin goge kaushi kawai sai na ga wata katon gafiya ta fito sai na rike ta na ga wata ta ƙara fitowa kan ka ce mai gafiya 12 na kama sai na sayar da wasu kwalawa ai ni wannan ba karamin aiki na bane in dai ka ji wata ganima ta samu da Allah ya min magana akai da inya da ke in dai mutum sai ka bashi tsarawa na hakura jiran bulan sai an jima to kai inna lillahi ka ji to ai ni kuma yan kwandalolin ba su san ba amma da son samu a ce kwandalolin za su samu to tunda ba su san ba wajen salaki can ko da ya gida ya sai mana madalla ko ta nan dan yi ne